من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادرنا بهذا المعذر والتعد في بلندات الله بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله yau asabar a 8 ga watan Ramadana shekara 1443 wanda dai da 9 ga watan April shekara 2022 zamu ci gaba da wannan karatu kamar yadda aka saba. Muna cikin suratul Hud. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah dai shine wanda ya halicci sammai da kuma kasai fi sittati ayyamin a cikin kwanaki guda 6 hum kanu a wato kafin wannan bayani wannan shi zai ci gaba da bayanin abin da ya gabata inda suka gabata wato hum kanu yasnuna sudurahum liyastakfu min Allah tabaraka wa ta'ala. Sun kasance suna lullubi jikinsu saboda su ce sun buya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Fa bayyana lahum annahu ya'lamu ma yusirruna ma yulinun. Allah tabaraka wa ta'ala sai bayyana musu cewa ya san abin da suke boyewa da kuma abin da suke bayyanawa. Wa annahu alimun bi zati sudur. Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake cikin kiraza abin da zuciya ta boye. Wa ya'lamu ma takfi sudur. Ya san abin da kiraza suka boye. Allah tabaraka wa ta'ala ya san wannan. Wa annahu ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Ba wannan Allah tabaraka wa ta'ala musu bayanin cewa ba wani abu mai dunduke mai tafiya a doron kasa wanda yake motsi a doron kasa fa je arzikin sa wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarruha wa mustawdauha. Allah tabaraka wa ta'ala ya san mazaunin komai, ya san inda yake aje kowane halitta. Kullum fi kitabil mubin, kowanne yana cikin littafi mabayyani shine lauhul mahfuz. Atabi hujjatin fawqa dhalik. Allah tabaraka wa ta'ala ba wannan bayanin sai zo da wata hujja wanda yafi wannan. Kalla huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Yanda lamarin yake ba waɗannan abubuwa Allah shine wanda ya halicci sammai sannan kuma shine wanda ya halicci kasai. Wannan halittan ya yi su ne fi sittati ayyamin a cikin kwanaki guda 6. Allahu almustahiqqu lil ibadati. Allah nan da yake magana wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Tabaraka wa ta'ala la budda an yattasifa bil ilmi wal qudra. Ba makawa Allah ya siffantu da ilmi da kuma kudura tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wasafa fil aya almutaqaddima bi kaunihi aliman tabaraka wa ta'ala. An da ta gabata ta siffanta Allah madaukin sarki akan cewa Allah wato masani ne tabaraka wa ta'ala. Ya san abin da yake boye, ya san abin da yake bayyane, ya san abin da yake cikin kirazan su tabaraka wa ta'ala. Ya san abin da suka boye, ya san abin da suka bayyana. Sannan wa ya'lamu mustaqarra kullu dabbatin wa mustawdauha. Ya san mazaunin kowanne abin da yake da rai a doron kasa da inda kowanne yake ajiye shi da lokacin da halitta take cikin tsatso ya san da ita. Lokacin da aka ajiye ta cikin mahaifa nan ma Allah tabaraka wa ta'ala ya san wannan. Saboda haka haza yakfi annahu alim bi kulli shay'in. Wannan yayi suka gane Allah tabaraka wa ta'ala masanin dukkan komai ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wala budda lillahi mai an yakuna qadiran aidan. Ba makawa Allah tabaraka wa ta'ala bayan wannan sanin kuma ya zamanto mai iko ne tabaraka wa ta'ala. Fa bayyana annahu huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin. Saboda haka Allah ya bayyana cewa shine halitta sammai daga sai gaba dayansu a kwanaki guda 6 kamar yadda ya gabata. Awwaluha yawmul ahad, rana na farko shine ranar Lahadi. Wa akhiruha yawmul juma, karshen kwana da aka halicci wannan sammai Lahadi, Litini, Talata, Laraba, Lamis. Juma'a shine ranar na karshe. Wa kana arshuhu a qabla khalqihi ma alalma, kafin halitta sammai daga sai al'ashin sa tabaraka wa ta'ala yana kan ruwa. Wal ma'u alamatun rihi, shi kuma ruwa yana kan iska ne
ainihin iska. Allahu tabaraka wa ta'ala awwalu ma awjada durratun bayda, wahi haqiqa muhammadiyya, farkon abun da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar shine durra bayda, wato farin lu'lu. Wannan farin lu'lu'un da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar, wato wannan durra wato da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar, ita ce farkon abun da Allah ya samar shine haqiqa muhammadiyya, kamar yadda sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ga yawa Jabir ibn Abdullah da sayyidina Umar, duk hadisi yazo sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace ya Jabir atadari awwal ma awwal ma khalaqa Allah, Jabir ka san me Allah Allah ya fara halitta? Yace awwal ma khalaqa Allah nura nabiyika, farkon abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya fara halitta shine hasken annabinka. Wannan haqiqa muhammadiyya ita ce Allah ya fara halitta, wa nazara ilaiha nazratul haiba fasara minha biharu araban, sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya mata kallo, amma kallo irin na jalala na haiba. Saboda haka wannan haqiqa muhammadiyya wannan durra baida din sai ta yi gumi, wannan gumi sai zama teku, sai zama aka samu bihar ko guna. Saboda haka shewa yace diga nan falami zalbaru yartaidu min zalikal waqti ila yawmina hadha, diga nan duk inda ka samu teku tun wannan ranan teku bai gushe ba, yana raurawa saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Diga lokacin da Allah ya masa durra baida, ewa haqiqa muhammadiyya kallon jalala ta yi gumi, aka samar da teku, to din diga lokacin duk inda ka samu kogi yana cikin raurawa saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, har zuwa ranan mu yau allati nuzira biha aljalil ila duratin baida, wannan kallo da Allah ya mata na ainihin kallo na jalala ya yi wannan durra baida wato haqiqa muhammadiyya. Faja'ala alma'u ala matni rihi, wannan ruwa Allah tabaraka wa ta'ala sai ya dora ta akan iska, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirin sa, haza qabla khalqi samawati wal ard, wannan duka ya faru ne tun kafin Allah ya halicci samai da kasai, da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci samai da kasai, wa khalaqal kursiyya wa khalaqal arsha wa khalaqal wal arsha fawqa jami'il awalim, Allah sai ya halicci kursiyyu ya halicci al-arshi, al-arshi sai ya zamanto yana saman dukkan alam, wa muhidin bi jami'il alam, sannan ya zamanto ya kewaye dukkan halitta shi al-arshi, wa huwa azamu makhluqatil jismaniyya, al-arshi shi ita ce mafi girman dukkan halittan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake da jismani wato wanda yake da jiki, duk halittan Allah da za a ce yana da wani jiki to al-arshi shine yafi girma, bi haisu anna jami'il makhluqati mundarijatun tahta al-arshi, ta yanda dukkan halitta tana nan karkashin al-arshi. Ya zo a hadisi cewa da za ta rasa mai bakwai gaba daya, daga sai bakwai da kursi da dukkan halittan Allah a jefa su a cikin al-arshi, zai zamanto kaman kwandala ne, ka samu jeji kaman jejin sambisa ka jefa wannan kwandala, za a rasa na tafada da dukkan sammai daga sai gaba daya da za a jefa a cikin al-arshi, zai zamanto kaman an jefa kwandala ne a cikin duhun daji, zai zama ba komai bane a girma akan ainihin girman al-arshi. Saboda haka fa khalaqa samawati sab'i wal ardina sab'i, Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, wa wadaha alamatan al-huti, Allah sai ya dora sammai bakwai da kasai bakwai, ya dora su akan kifi, wannan kifi shi ba karamin kifi bane, hutun rasu wa zambu yaltaqi yani inda al-arshi, wani irin kifi ne, Allah ya sa kansa da wutsiyansa suna haduwa a birbishin al-arshi, wato suna haduwa kansa yana wurin al-arshi, sannan ya zagaye girman kifin, sannan ainihin wutsiyansa ma tana ainihin wurin al-arshi. Saboda haka zalikal hutu ala qarni thawr, wannan kifin kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya dora shi akan kahon bujini, sai ya zamanto kifin yana kan kahon bujini, waja'ala al-hutu allazi hamala al-alam kullan baina qarnayhi, aka sanya wannan kifi da yake dauke da alam gaba daya, wanda yake dauke da kasai gaba daya, kifin ya zama yana kan ainihin kaho guda biyu na bujimi, wasauru ala sakhratin, ita kuma sadin da wannan kifi yake kansa tana kan wata fane wata dutse, wasakhratu biyadillahi tabaraka wa ta'ala, ita kuma wannan dutsen tana kan zatin Allah tabaraka wa tana hannun Allah tabaraka wa ta'ala, watilka sakhratil tilka sakhara hiya almaskura fi suratil luqman, wannan sakhara wannan fa'an duze ita ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin suratul luqman, inda Allah ya ce harshen annabi luqman a harshen luqmanul hakim, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah,
wato ya kai dana ya gaya masa cewa idan ta kasance a cikin khardal wannan khardalin din ya zamanto a cikin ainihin fa'a wata dutse ko a sama ko a ƙasa yace to lamma qala fatakun fi sakratin aw fi samai aw fil ardi alimna anna tilka sakra laysa fi samai wala fil ardi yayin da yace wannan ainihin khardal ya zamanto akan fa'a na dutse ko a sama ko a ƙasa sai muka gane cewa wannan dutsen ba a sama ko ƙasa yake ba sama da ƙasan gaba ɗaya suna kansa ne saboda haka wato wahiya sakratul khadara shi yace wata fa'a ne wata irin dutse ne wacce ta yi ainihin koriya a allati bi khadaratiha sabiqat hadhihi as-sama' allati talina da koren wannan ainihin fa'an dutsen ne tare ni sama wanda take kusa da mu za ga saman ta yi wani kala ta yi wani irin wani fatsifatsi ta yi wani irin blue saboda ainihin wato kalan wannan dutsen ne fa iza aradallahu fanal alam idan Allah yana son alam halitta gaba ɗaya su kare to sai ya sa wannan kifin yafta alhutu famuhu sai wannan kifin sai ya bude bakin sa idan kifi ya bude bakin sa fatasilu bihar kullan fi famihi sai dukkan ainihin koguna na wannan ruwa sai zube ya kwarara a cikin bakin wannan kifi din idan ya zube fatasiru yafsan fi asra'i min lamhatin sai komai ya zamanto ya bushe a mafi saurin kiftawan ido sai ya zamanto komai ya bushe ba wani ruwa da ya saura halitta gaba ɗaya za su halaka wa kana arshuhu alal ma'i Allah tabaaraka wa ta'ala yace arshin Allah yana kan ruwa ne qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi kafin Allah halitti sammai da gasai al'arshin sa yana kan ruwa wa huwa awwalu makhluqatin ba'da haqiqa muhammadiyya shi wannan ruwa shine abinda Allah ya halitta bayan haqiqa muhammadiyya wa kaunul arshi fawqa al-ma'i la ya'ni mulasaqatihima kasancewan wato al'arshi yana kan ruwa ba ana nufin suna hade bane kamar yanda kole kole yake hawa kan ruwa ba haka al'arshi yake kan ainihin wannan ruwa ba walakin kana al-ma'u tata wal arshi fawq shi ruwa yana ƙasa ne a lokacin yana birbishi al-arshi kuma yana sama saboda haka wa ma bainahuma ghairu mawjudun abinda ke tsakanin ruwan da al-arshin ba halicce shi ba tunda al-arshi yana sama ruwa yana ƙasa sannan abinda ke tsakanin al-arshi da ruwan ba halitta ba halicci kuma ba to saboda haka ake cewa al-arshin yana kan ruwa amma ba suna hade bane a kowanne yana wurin zaman sa amma ba wata halitta da Allah halitta tsakanin al-arshin da wannan ruwa din saboda haka hatta khalaqallahu as-samawati wal ardin har lokacin da Allah halicci sammai da gassai wa ma fihi ma min al-makhluqati da abinda yake cikin sammai da gassai na halittu faja'alallahu adam khalifatu fil ardi Allah sai sanya annabi adam khalifan sa a doron kasa ya ajiye shi a doron kasa wato dan adam sai ya ajiye su ila akhirid dahri suka zaman to suna zaune a doron kasa har zuwa karshen zamani su kuma mala'iku Allah tabaaraka ta'ala sai ya ajiye su a sama suka zaman to suna zaune a sama ulul azmi daga cikin manzanni Allah tabaaraka ta'ala sai ya ajiye arwahuhum ruhin su ruhunan su gaba da ulul azmi sai Allah ya ajiye su akan kursiyyu wa ruhu katimul anbiya sakanal arsh shi kuma katimul anbiya'i sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya ajiye ruhin sa akan al'arshi wa hadha ar-ruhu allazi sakana al'arshi wa huwa haqiqa muhammadiyya wannan ruhun da ya zauna akan al'arshi shine haqiqa muhammadiyya wato ruhin shine haqiqa muhammadiyya shine ma'anar fadin Allah tabaaraka wa ta'ala ar-rahman al'arshi istawa shine ma'anar fadin Allah ar-rahman al'arshi istawa allazi ataba al-ulama wa lam yafhamuhu wato manan kenan ar-rahman al-arshi istawa wanda ya walar ya gajiyar da malamai ba su fahince shi ba sun kasa gane menene manan ar-rahman al-arshi istawa saboda ar-ruhu katimul anbiya huwa allazi istawa ala al-arshi ay ruhu khatimul anbiya alayhi salatu wassalam shine wanda aka ajiye kan al-arshi kuma gaida dama shine ar-rahman saboda shine rahma din saboda haka wallazi istawa ala al-arshi wal arwahu ulul azmi min ar-rusuli su kuma arwahu ulul azmi min ar-rusuli suna kan kursi wa baqil awalim dukkan ainihin sauran halitta kuma sauran alamomi suna ainihin kuma bayan wannan suna nan wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum suna wannan matsayi ba wani ba kowanne daga cikin halitta sai dai yana matsayi sananne kowa yana da wurin da zai zauna wal arshu muhidun bi jami'il awalimi alamul shi kuma al-arshi ya kaiwa dukkan alamomi gaba daya arshir rahman shine arshir rahman
wallazi sakada al-arshi wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. Abun da ya zauna kan arshin ita ce rahmatullahi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine ya zauna kan al-arshin allati wasi'at kull shay, wacce ta yalwace dukkan komai. Ta rahman Allah ita ce wanda ta yalwace dukkan komai. Haisu anna rahma mazharuha al-mawjudat, ita kuma rahma dama masarinta shine ainihin mawjudat, wato samammu halitta shine masarin wannan rahman. Kullum tata al-arshi, dukkan halittu suna gargashin al-arshi. To saboda haka ya zamanto wato wasabaqat kulli shay'in, kuma wasi'at kulli shay'in, ita kuma wannan rahman ta yalwace dukkan komai. Saboda haka haisu anna rahma mazharuha al-mawjudat, yayin da ya zama ita rahma mazharinta shine mawjudat gaba daya halittu, sai zamanto al-mawjudat kulluhum tata al-arshi, dukkan kuma halittu sun zamanto gargashin al-arshi ne. Abbara bi anna ar-rahman fawqa al-arshi, to saboda haka ake fassarawa cewa ar-rahman shi yana fawqa al-arshi, saboda li anna mazharu tilka sifa, domin shine ar-rahman shine mazharin wannan sifa. Dama ar-rahman sifa ne, ar-rahim suna ne, bismillah kuma zati ne, kama inda ya gabata a fassaran basmala na farkon karatunmu. To saboda haka tunda ya zamanto shine mazharinta, sai zamanto ana cewa ar-rahman al-arshi stawa. Dukkan al-arshi wal arshi fawqa fawq wa shar'u tat, sai zamanto al-arshu shi yana sama ne, wato shar'u kuma yana ƙasa. Wa shar'u maqlubul arshu, shar'u kuma idan ka karanta shi a juye shi zai baka ma'anan arshu. Shar'u shinun ra'un aynun, idan ka karanta shi a juye zai baka arshu, aynun ra'un shinun, to idan ka juya shi zai baka arshu. Wal arshu nazala alayhi alquran wa nazala lil ardi fasara shar'an, ita al-arshu da ya gareta ne alqur'ani ya sauko, da ya sauko ya zo ardu sai zamanto furqanu, wanda yake bambanta tsakanin wato ƙarya da gaskiya. A sama qur'anu ƙarnu ne wanda yake hada abubuwa guda biyu, da ya sauko ardu sai zamanto furqanu, fasara shar'an, anan sai zamanto shar'u. Faman tamassaka bihadha shar taraqqa ila zalikal arsh, duk wanda ya rike wannan shari'a sai ya hawhawa ya samu zuwa al-arshi. Wato duk wanda ya rike shari'a, wannan shari'an za ta ja shi ta kai shi zuwa ga mai shari'a shine Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya rike furqan, furqan sai ya ja shi zuwa ga ma'anarsa na qur'anu, sai ya riski ummul kitab. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya wannan duka liyabluwakum, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ku. Ai khalaqahuma wa ma fiha min al-manafi'a lakum wal manafi'u lakum wa masali liyakhtabirakum, Allah ya halicci sammai da kasai da abin da ke cikin su saboda amfanin ku da ku ku samu ainihin alkhairi na wannan abun. Duka Allah yayi wannan ne saboda ya jarrabe ku. Ayyukum ahsanu amala, a bayyana waye ne a cikin ku yake da aiki mai kyau wanda zai kyauta da aiki a cikin halitta. Ai wa zai zamanto adwalullahi tabaraka wa ta'ala, wa zai fi biyayya wahalaran Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ci alam gaba daya saboda ya jarrabe su wa fi kyawun aiki. A cikin halitta mutane akwai wanda zai zamanto a cikin mutane akwai wanda zai zamanto qasduhu bi lisanihi, imma an yakuna qasduhu bi lisanihi wa bi qalbihi wa bi amalihi wal akhirah, akwai wanda da manufarsa da kuma harcinsa da zuciyarsa duka yana nufin lahira ne. To wannan fa hadha hasuna niyyatuhu wa hasuna niyyatan wa amalan, wannan ya kyautata niyyarsa ya kyautata aikinsa, wanda da zuciyarsa da harcinsa da manufarsa da aikinsa duka manufarsa lahira ne, to wannan aikinsa yana da kyau. Aw kana qasduhu bi lisanihi wa bi qalbihi wa bi amalihi dunya, zai zama manufarsa na harcinsa da zuciyarsa duka da kuma aikinsa duka duniya ne. Harcinsa duniya, manufarsa duniya, zuciyarsa duniya, wannan kuma wato sayya amalu, wannan ya munana aikinsa, ko si amalu aikinsa ya yi muni, ko sayya amalan ya munana aiki, ko kuma ya zamanto manufar mutum a zuciyarsa shine duniya, a harcinsa kuma shine lahira. Zuciyarsa tana neman duniya, amma harcinsa zai nuna shine Allah ne, lahira yake nema, shi ya ce wannan kuma munafiki kenan. Wa huwa aswa wa amalan, wannan kan aikinsa ya fi na farko ma muni, ya fi wancan wanda a zahirinsa da baɗininsa duka duniya yake nufi. Ko kuma ya kasance qasduhu bi lisanihi
وبقلبه وبعمله هو وجه الله تبارك وتعالى فهذا أحسن عملا وكما إذا منتو ده منفسا ده هرتنسا ده زوتيسا دوكا ينا نفن ذاتين الله ني تبارك وتعالى idan mutun ya zama haka wannan kuma yafi kyan aiki yafi wancan wanda ya zama to lahira yake nema shiken ya zama abin da yake nema halaran Allah ne tabaraka wa ta'ala wato sai zama zatin Allah yake nema na farko hasuna amalan na biyu sayya amalan na uku aswa amalan na hudu asana amalan wato na farko yake to da aikin sa yake mai kyau na biyu yayi aiki mummuna na uku yayi aiki mafi muni na hudu yayi aiki mafi kyau wanda yake rata aikin sa shine wanda da manufarsa da harcin sa da zuciyarsa wato wanda yafi aiki mai kyau shine wanda yake nufin zatin Allah tabaraka wa ta'ala wanda kuma aikin sa yake da kyau shine wanda yake nufin lahira lahira yake nema sannan wanda kuma da harcin sa da manufarsa shine wato duniya to wannan kan yayi mummunan aiki wanda kuma ya zama harcin sa manufarsa wato ainihin harcin sa duniya ne amma wato manufarsa sa duniya ne amma harcin sa yana nuna mutane lahira to wannan kuma ya fi munana aiki saboda haka wanda ya samu Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya fikirta aiki shine ya zama babba saboda man wajada Allah wajada kulli shay'in duk wanda ya samu Allah ya samu dukkan komai wannan haka yake to saboda haka wanda ya gane ita kanta lahira baiwa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala sai zama manufarsa bai da manufa sai Allah tabaraka wa ta'ala wannan shi yafi aiki mai kyau akan wannan ne sayyidina Ali karramallahu wajhi yake cewa ai Aliyu abunda Aliyu ya mallaka yake da shi yafi abunda Allah ya mallaka aka ce ya haka yace ai Allah ya ce man kana lillahi kana Allahu lahu duk wanda ya zama na Allah ya mallaki Allah to Allah zai zama nashi ni na zama na Allah na mallaki Allah Allah shine mallaka na shine abinda nake da shi Allah kuma ya mallaki Aliyu kaga kenan Allah ya fi Aliyu saboda haka abinda Aliyu ya mallaka ya fi abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya mallaka to saboda haka wanda ya gane Allah tabaraka wa ta'ala shine muradi to sai ya zama to na Allah sai zama Allah ya mallaka ta ya Allah ya mallaka zai zama koman sa ya miƙa wa Allah tabaraka wa ta'ala baya nufin komai a cikin abinda yake yi sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi fana'i a cikin zatin Allah tabaraka wa ta'ala to saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce du wato wanda duk ya haka wa huwa ahsanu amalan shine ya fikira ta aiki ba hasuna ba ba aiki mai kyau ba a aiki mafi kyau shine wanda ya mai da lamarin sa gaba daya ya sallama wa lamarin Allah tabaraka wa ta'ala bai da wani abu nashi koman sa na Allah ne tabaraka wa ta'ala shine zaka samu hadisul qudsi Allah yana cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu fa idza ababtuhu kuntu samahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru bihi wa ayyadu allati yabtushu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in salani la udiyanna wa in ista'adhani la udiyanna ba wani ba zai gushe ba yana kusanta na nabil filina alkhairi har in so shi inji Allah Allah ya ce idan ya so shi sai ya zama ya gaje jinsa da yake ji da shi sai ya zama idan ya ji jinsa daban ne ba irin jin mutane ba yana Allah ya gada jinsa Allah ya zama jinsa sai Allah ya zama ganinsa da yake gani da shi Allah ya zama hannunsa da yake taba abu da shi Allah ya zama sawayensa da yake tafiya da su a irin wannan ne sai na Umar da ya kusanci Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya gaje ganinsa yana cikin huduba a masallacin juma'a sai aka ji yana cewa nahiyatul jabal aljabal jabal ya sariya nahiyatul jabal ya sariya sariya kai bangaren dutse da kai da sallah sai sahabbai suke tambayan sayyidina Umar mun ji kana huduba kana cewa bangaren dutse sariya me yake nufi yace ina cikin huduba Allah ya tsinka da ni rundunan yaki da na tura wanda sariya shine jagora na ga za a musu kofar rago kafurai sun zagayo ta bayan dutse za a kewaye su saboda haka na bashi shawari na ce bangaren dutse nan dai su ma su turo wato su tura wasu jama'a bangaren dutse sariya kuma shi ma da Allah ya gaji jinsa yana can kasar da yake Allah ya sa ya ji maganar sayyidina Umar shikenan ya bi shawaran sayyidina Umar aka samu nasara da ya dawo yake cewa ya amiral mu'minin ya khalifa ba duk ranan shawaran ka muka yi ba da an mana kufar rubu saboda haka in ba ku kusanci Allah sai Allah ya gaje jinsa ya gaje ganinsa ya gaje komai nashi Allah ya ce idan ya roke ni sai in bashi
da zaran ya ce Allah kai kaza sai Allah ya aikata idan ya nemi tsari a wurina sai in tsare shi to wannan shine wanda ya zama na Allah kenan tabaraka wa ta'ala saboda haka mu zama na Allah idan mun zama na Allah sai Allah ya zama namu komai kai ainihin nufa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zartar kamar yadda ɗaya daga cikin manyan bayin Allah da suka zama na Allah yake cewa Shi Ali Harazimi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk abin da ya nufa sai ya ga Allah ya yi abin da zaran ya nufi cewa akwai lokacin da wasu baki idan bakin sun zo yakan dauki hadiya wani abu na kudi ya basu to sun zo ba kudi aljihunsa yana tunani to fa gashi waɗannan mutane duk lokacin da suka zo ina basu kudi amma gashi yau sun zo babu wani kudi a wurina take wanda ake zaune da su nufa yayi haka ya tunani haka sai ya ciro kudi sai ya miƙa shi shikenan shi kuma ya karba diga suka da tafiya sai ya basu to saboda haka idan ka zama na Allah sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zama naka wala in qulta ya muhammad lahu idan ka gaya musu ya rasulullahi wadannan kafurai innakum mab'uthun kace musu za a tashe ku min ba'dil mauti bayan kun koma ga Allah kun mutu za a tashe ku la yaqulanna zaka ji suna cewa allazina kafaru su wanda suka kafirce zaka ji suna cewa inna haza wato in haza illa sihrun mubin wannan ba komai bane abin da yake fada wato siri ne mabayyani alkuffaru likufrihim wa inadihim su kafurai saboda kafircin su da taurin kansu a idza wa'adahum annabi sallallahu alaihi wasallam wa 'allamahum annahum sayub'asun idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu alƙawari isan da su cewa za ta she su wato za su ce bayan mutuwa suka ji suna cewa hadal qur'an allazi yandiku bil basi innama huwa sirrun mubin wannan qur'ani da yake maganan tashin alqiyama ba komai bane wannan qur'ani tsafi ne kai mabayyani sirri ne wa muhammadu sahirun shi ma muhammadu da yake maganan tashi ai shi ma mai sirri ne wal qur'ani sirrun falizalika ankarul bahs saboda haka suka yi ne inkari suka yi inkarin tashin alqiyama a saboda haka istagrabul iyada suka ganin bakon abu ne a ce mutun ya dawo kuma ainihin ya mutu an dawo da shi amma lamarin Allah wallazi bada alkhalqa awalan qadirun ala iyadati inda kulli aqilin ai wanda ya farar da halitta lokacin da babu wannan halitta ya samar da ita yana da iko ya dawo da ita a duk mai hankali ya san haka indai mutun ya iya farar da abu a ce abun kuma ya mutu ya dawo da shi ya fi sauki dawo da shi ma ya fi sauki inda halaran Allah akwai wani abu da za a ce mai wahala ko mai sauki to ai dawo da halitta bayan ta mutu ya fi sauki akan samar da su a farko a walain akharna walain akharna anhum al'adab ila tabaraka wa ta'ala yace wa ina karna anhumul azaba idan muka jinkirta musu azaba ila ummatin maduda ay ila awqatin maduda aka jinkirta wannan azaba zuwa wani lokaci sananne la yaqulanna ma yahdisuhu zaka ji suna cewa su kafirai me ya tsare wannan azaban kufuran wara kufrin saboda kafurci bayan kafurci zaka ji suna cewa innal qur'ana sirrun shi wannan alqur'ani sirri ne wa idza akara Allahu anhumul azabu idan Allah tabaaraka wa ta'ala ya jinkirta musu azaba yaquluna zaka ji suna cewa ma yahdisul azab an nuzuli hal la nazala me ya hana wannan azaba ta sauka me yasa bata sauka ba wadannan ummatun jama'atun minan nasi jama'a ne daga cikin mutane idza ashu zamanan yakunu qarnan idan sun rayu wani zamani lokacin da yake karni wato zaka ji suna cewa idan qada qarnul idan qarnin ya kare wal azabu lam yanzil azaban bata sauka ba yaquluna zaka ji suna cewa inna hadzal azab lan yati ai shay'in yabisu wannan azaban fa har yanzu bai zo ba menene ya tsare azaban nan ya kawo shi mana azaban ta zo yurizna bi zalika takzibin nabi sallallahu alaihi wasallam da wannan suna nufin su karyata sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ce abin da yake fada ba gaskiya bane qala ta'ala Allah sai ya fada ai ala yawma yatihim laysa masrufan anhum ka ga musu ya rasulullahi su ji saurara ita wannan azaba ran da azaban nan za ta zo ba za ta juya ba fa bayyana lahum annal azaba wa nista'jaluhu sayati yawman
koda suna gaggawa azaban tazo to wata rana fa wannan azaban za ta zo idan tazo kuma wawai za ta gaira mundafin idan kuma wannan azaban tazo ba wanda ya sai tunkude wannan azaba ya hana ta wa haka bihim ma kanu bi yastadun zai tabbata a gare su a wanda suke izgilanci da shi suke izgilanci cewa wannan azaba bata zo ba ai qur'anin ma ƙarya yake yace azaba zai zo kuma ta zo ba anwa'ul istihza allati yastaduna bin nabi sallallahu alaihi wasallam biha wannan nau'i na izgilanci istihza'i da suke wa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai rauna aqibatuha da sanu za su ga ƙarshen wannan istihza'i da suke izgilanci da suke wa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda nuzulul azabi yayin da azaba za ta sauko musu to za su gane zai tabbata musu nau'in istihza'i wato ƙarshen izgilanci da suke zai bayyana gare su wala ina zagna insana min narama Allah tabaaraka wa ta'ala ce don aka dandana wa mutun rahama wato gina wasiha idan dan adam mutun ya samu wadata ya samu lafiya summa nazana ha minhu sannan aka cire aka kwace wannan lafiya da kuma wadata da ya samu innahu la yausun kafur za ga yana ebe tsammanin rahman Allah tabaaraka wa ta'ala yana ƙara butulcewa Allah tabaaraka wa ta'ala inda lamarin yake Allah tabaaraka wa ta'ala idan yayi mu'mini baiwa ko kuma yayi mutun baiwa daga cikin kafurai bi ni'matin da wata ni'ima da ni'mar Allah fa adahu gina wasiha Allah ya bashi wadata ya bashi lafiya wa salabahu tilka ni'ima ba'da an yakuna insanu qan bauda yakuna insanu qani min rahmatillah idan Allah ya kwace wannan ni'ima ya zamanto ba lafiya ga talauci wadata ta tafi sai ya ga mutum ya ebe tsammani daga samun rahman Allah tabaaraka wa ta'ala ya zamanto shadidal kufuri ya kara tsananin kafurci ya gutucewa Allah tabaaraka wa ta'ala sai kaji yana cewa inna Allah ma adani shay'an ai ba abunda Allah ya bani yace ba abunda Allah ya bani وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِيحٌ فَخُورٌ إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ لَهُم مَّغْفِرَةٌ Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce wala in azaqnahu ni'ma ba'da darra idan kuma ya samu ni'ima wato ta same shi bayan darra bayan tsanani talauci da yake ciki da kunci da yake ciki idan ya samu ni'ima ya samu wadata ya samu lafiya wato la yaqulanna zahaba sayyiat zaka ji yana cewa ai mummunan abu masifa ya tafi anni gabarina kadhalika haka nan idza zahaba shadaidu idan wannan tsanani ya tafi ya qulu zahaba annil masaib wa farih bima bi yadihi sai ringa farin ciki da abun da yake hannunsa wala yatawaqqa zawaluhu aidan baya kuma ganin cewa wannan abun da ya samu na nima zai gushe a zai ringa ainihin wala yashkuru Allah tabaaraka wa ta'ala sannan ba zai gode wa Allah madaukin sarki ba akan ni'ima da Allah ya bashi zaka same shi innahu lafarihun badran zaka same shi yana girman kai fakur yana alfari alan nasi yana mutane alfari bima utiya da abun da aka bashi yana ganin dabaransa ne wayonsa ne la tafrahan bi ni'matin un'imta wafra biman an'ama in akalta shehu radiyallahu ta'ala ne yace kada kai farin ciki idan wata ni'ima da aka baka wafraha biman an'ama kai farin ciki da wanda ya ma ni'mar in akalta in dai kana da hankali lokacin da kaga ni'ima ka same ta dama mutane suna kasuwa kashi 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 a lokacin da suka samu ni'ima kamar inda ya gabata akwai wanda zai ga ni'imar shuhudun ni'mati ya ringa ganin ni'ima ya samu ni'ima hankalinsa gaba daya doro akan wannan ni'ima duk abin da ya shafi wannan ni'ima na jarrabawa to shikenan shi kuma zai fada cikin halaka zai ga da zaran ya rasa wannan ni'iman ya mutu ya lalace saboda zuciyarsa na rata da wannan ni'ima na da yake nan na biyu akwai wanda zai ga ni'ima amma ya gane ni'imar Allah ne ya bashi sai ya gode wa Allah tabaaraka wa ta'ala sannan na karshe shine wanda ba zai ga ni'iman ba ma wafra biman an'ama yana farin ciki ne da Allah da ya masa ni'imar tunda har Allah ya san da shi shi ba ganin ni'imar yake ba ganin zatin Allah tabaaraka wa ta'ala yake wannan shine mai hankali shine kai kolo ruwa wato na matsayi a cikin addinin musulunci da saboda haka wafra biman an'ama ina kalta kai farin ciki da wanda ya ma ni'ima inda kana da hankali shine Allah tabaaraka wa ta'ala to saboda haka zaka suna girman kai suna alfahari dama ita kuma ni'ima na duniya duk abun da Allah ya baka a duniya ɗayan biyu ne in ma ka kare ka bar shi in ma ya kare ya barka in ka kare ka bar shi shikenan
zaka je lahira amma hisabi akan sa a tambaye ka kan wannan ni'ima da Allah ya baka summa la tusaluna yawma idhin anin na'im Allah tabaaraka wa ta'ala ce za a tambaye su akan ni'ima da ya musu idan kuma ya kare nan ma ya barka shikenan ka koma gidan jiya sannan kuma ka koma tambaye ka min ayna iktasabtahu wa fima anfaqtahu ta ina ka samu wannan ni'ima sannan kuma ina ka ciyar da shi ta ina ya aka yi ya kare taya wannan niman ka same ta sannan taya ka ainihin kashe ta to saboda haka duk abin da mutun ya ga ya samu ya ainihin ga wanda ya masa niman shine Allah tabaaraka wa ta'ala idan lafiya ne kada ka ce aini ko zazzabi kaza bana yi ka ringa dagawa haba wani kamar shine laulayi kullun kaza kaza mu ai lafiya in dai lafiya ne sai ba kai ka ba kanka lafiyan ba Allah ne tabaaraka wa ta'ala shi ya maka ka ga Allah tabaaraka wa ta'ala shi ya ma wannan nima ka gode masa tabaaraka wa ta'ala kada kai alfahari da wannan nima da Allah ya maka wannan shine duk wanda ya kasance mai hankali mu'mini illa lakin allazina sabaru Allah tabaraka wa ta'ala ce sai dai wanda suka yi hakuri ala darra akan tutarwa idan sun fada cikin jarrabawa wato na ainihin rashi za su gane cewa Allah ne tabaraka wa ta'ala jarrabe su wa amilus salihati sannan suka yi aiki na gargari ba sun yi imani da Allah ya ba su ni'ima sai suka yi amfani da wannan ni'ima wurin aikata aiki na gargari ulaika lahum maghfiratun wannan kan suna da gafara wurin Allah tabaraka wa ta'ala wa ajrun kabir suna da lada mai girma saboda haka amma al-insan amma shi dan adam allazi idha istafqara sabara wannan idan ya samu talauci zai yi hakuri wa idza wajada ni'mata shakara Allah tabaraka wa ta'ala wanda kuma idan ya samu ni'ima zai gode wa Allah tabaraka wa ta'ala fa ulaika allazina lahum maghfiratun li dhunubihim wadannan sune wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake gafarta musu dhunubansu wato ajrun kabir huwa aljanna sune kuma wanda Allah zai ba su lada mai girma sune zai ba su aljanna idan sun samu Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ba su sai su gode wa Allah tabaraka wa ta'ala idan sun rasa Allah ne tabaraka wa ta'ala ya sa ba su samu ba sai su yi hakuri su mai da lamarin su zuwa ga Allah idza kan fil aqdar min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru ma yuki inde lamari daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala yake shewa ce dare ne a wurina da abun da zai sa ayi farin ciki da abun da zai sa ayi kuka duka ɗaya ne a wurina saboda haka duk abin da ya same ka ka gane Allah ne tabaraka wa ta'ala shine yake da tasiri ba abin da yake da tasiri sai Allah tabaraka wa ta'ala fa'allaka darikum ba'da ma yuha Allah tabaraka wa ta'ala yace ya rasulullah fa la'allaka ya muhammad tariku ba'da ma yuha ilayka ko dai watakila kai zaka bar sashin abin da aka ma wayi fa la tablughuhum iyahu litahawunihim bi ba zaka isar musu da abin da aka musu wayi aka maka wayin nan ba saboda suna walakanta wannan abun wada'ikum bihi sadruk ko kuma kirjinka yana kunci akan wannan abun da suke bitilawati alaihim lokacin da za a karanta musu saboda in ka karanta za su ce ƙarya ne za su ma izgilanci kana jin baka jin dadin wannan ko zaka bari ne baka isar musu ba ka daban nabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana da sirrina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya ta'assafu lil kufri qaumihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bakin ciki da kafircin mutanensa su kafurai ya tuna huwa istazi nabi suna zuwa wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna masa izgilanci suna cewa atina bi qur'an laysa hadha ka kawo mana wani alqur'ani ba wannan alqur'ani allazi yashtumu alihatina ka zo mana da wani qur'ani daban ba irin wannan alqur'ani da yake zagin allolin mu ba wa yusubbu abauna qur'anin da yake zagin mu yake zagin iyayen mu atina bi qur'anan akar ghairu hadha ka zo mana da wani qur'ani daban ba wannan ba saboda haka hadha la yumkinu ai wannan ba zai yiwu ba a ce sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani qur'ani daban wannan ba zai yiwu ba annana nu'minu bihi abadan la yumkinu annana nu'minu bihi abadan ba zai yiwu ba mu su ce su kan ba zai yiwu ba ba za su yi imani da shi ba har abada war rasul sallallahu alaihi wasallam yunzilu alaihi alquran wa yashtimu alihatum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar da alqur'ani a gare shi qur'anin kuma wai yana zagin allolin su wa huwa ya'lamu annahu bitablizi hadha yazdaduna istihzan shi kuma sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sani
idan ya isar musu wannan alqur'ani za su kara masa izgilanci za su ringa watahawunan bil qur'ani za su ringa walakanta alqur'ani to wannan abun sai ya zama rubbama yadiqu sadaruhu bit tablighi ba'da alqur'ani ilayhim saboda haka wannan shine yasa ake samun zuciyar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam tana shiga kunci saboda wannan da Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi zai saukar musu sai ji bayajin dadi saboda za su walakanta alqur'ani saboda haka saboda za su walakanta alqur'ani wa huwa la budda an yartakiba hadal amrayn to saboda haka tunda ya zama haka to ba makawa idan ya isar musu da shi za su walakanta alqur'ani idan ko bai isar wato zai zama yana cikin kuncin rai da abun nan to saboda haka abu guda biyu yayi idan ko bai isar ba wato yayi khiyana yayi ha'inci bi ya rage aika ba isar da aika ba ita kuma khiyana mustahil korare ne hakin annabawa alaihi musallatu wassalam to saboda haka dukkan wani manzo zai isar da aika ba wanda zai boye wani abu daga cikin abun da Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko shi to saboda haka tunda lamari guda biyu ya hau ya hadu wato la budda an yartakiba hadal amrayni ba makawa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aikata dayan lamura guda biyu imma adamu tabligh wa huwa khiyana imma dai kare isar musu shine ha'inci ita kuma khiyana mustahila fi haqqil anbiya'i korarre ne a haƙin annabawan Allah alaihi musallatu wassalam ba wani annabin Allah da za a ce zai boye aika adamu tabligh ma yumkin rashin isar da aika ba zai yiwu ba haƙin annabawan Allah alaihi salatu alaihi musallatu wassalam saboda haka wannan kan ba zai yiwu ba korarre ne wa iza ballaga yajidu izatan min qibalihim idan kuma ya isar da wannan sako zai samu cutarwa ta bangaren waɗannan kafirai to fa umira bi irtikabi akaffid dararaini saboda haka aka umurci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi irtikabi akaffid dararaini ya dauki mafi saukin abubuwa guda biyu ne ma cutarwa idan suka hadu fuqahu suna cewa to ayi irtikabi akaffid dararaini a dauki wanda yafi saukin wannan zai cutar wannan ma zai cutar sai a duba cutarwan wanne ne yafi muni sai a dauki wanda yafi saukin cutarwa to saboda haka sai aka umurci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki akaffud dararaini alkhiyana la sabila ilaiha saboda ha'inci ba hanya a ce ainihin annabin Allah zai ha'inci saboda haka ba ha'inci haƙin manzannin Allah alaihi musallatu wasalam falyublighul qur'ana walau alqa ma laqiya minhum sai zama to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana isar da wannan alqur'ani ko da zai hadu da irin abin da zai hadu da shi wurin kafiran nan na istihza'i na izgilanci da cutarwa gare shi in ya isar da wannan alqur'ani am yaquluna aftara qul fa'tu bi 'ashrin min mithlihi muftaratun wa da'u man istata'tum min duni suna cewa an yaqulu laula unzila alaihi kanzun suna cewa me zai hana me yasa Allah ba zai saukar wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani taska ba au jaa ma'ahu malakun ko kuma wani malaika yazo tare da shi yaquluna ya muhammad anta faqirun tadda annaka rasulun suna cewa ya muhammad ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai kai faqiri ne mabukaci ne wurin Allah tabaaraka wa ta'ala me yasa kake cewa kake da'awar kai manzo ne walaysa indaka shay'un minal mali baka da dukiya me yasa zaka ce kai manzo ne la nu'minu bihadha ba za mu yi imani da wannan ba idza kunta rasulan falyakun indaka malun wafir idan dai kai manzo ne a ce kana da dukiya tari guda kana da tarin dukiya wal ya'tina malakun yusaddiquka sannan malaika yazo yana binka kana cewa kai manzo ne yana cewa gaskiyar ka kaman zagi kana magana yana gaskata ka a samu wani malaika yana binka yana gaskata ka kamar tarayna hu kamar inda muka nemi haka saboda haka ga ya musu ya rasulullah inna ma anta nazir ai kai mai gargadi ne Allah tabaaraka wa ta'ala khadabahu bi an la alayka illa albalagh Allah ya magana da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam babun da ke gare ka sai isarwa walaysa alayka bi itiyani maktarahu ba kai za ka kawo abin da suka gago suke nema ba abin da suka ce suka zo da taska da dukiya ba kake da shi ba ko ka zo da malaika wallahu ala kulli shay'in wakil Allah tabaaraka wa ta'ala maki mai wato hafiz mai kiyayewa ne akan dukkan komai fa yajazihim bi Allah zai saka musu da dukkan komai la yazmu inda abna'id dunya illa amral mali dukkan yan duniya ba abin da yake da girma a wurin sai dukiya duk dan duniya ba abin da yake bashi mamaki ya bashi tsoro sai tarin dukiya saboda haka ta yi zannuna har ya zamanto suna zato annan nabiyya la yastahiqu ar-risala illa bi kasatil mali shi ma annabin Allah idan Allah ya aiko shi ba zai sanjar da jama'a annabi ba sai ya zamanto yana tarin dukiya saboda duk dan duniya shi damuwansa ya ga kai mai kudi ne
idan kai mai dukiya ne duk abin da ka fada zai yadda amma idan baka da dukiya kamar sa ba zai ce kai wannan malamin din talauci yake damun sa shi ma da yana da kudi da ba zai fadi haka ba sai aka man talauci ne yasa yake fadan wannan to haka yan duniya suke inji shehu ti abna duniya haka yan duniya suke wato ba sa girma makomai sai abin da ya zamanto dukiya saboda haka والنبي يجا ليزهد الناس في الدنيا شي كما النبي يا زو ne saboda ya sa mutane su guji duniya ba ya zo saboda ya sa mutane su duniya bane ah ya zo mutane zaman to su samu zudu a duniya duniya bata dame su ba ya zama dai duniya muradin ta wurin bayin Allah su nemi lahira da ita kawai shine amfanin ta wato liyaqbalu ala al-akhirah saboda annabi ya zo ne mutane su guji duniya su fuskanci lahira saboda duniya za ta kare ita kuma lahira madawamiya ce fa huwa la yubali bil mali asalan saboda haka ne ma sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam asalin sa bai damu da duniya ba bai damu da dukiya ba wa hum yuriduna an yajida al mala li yakuna kabiran lahu riyasatan su kuma suna zo ya samu dukiya ne saboda ya zama babba a wurin su ya zama yana da shugabanci wajahin yana da alfarma a wurin su fa yastahiqu an nubuwa sai ya zama to ya cancanci annabta saboda yana da dukiya yana da matsayi a wurin su suna ga wannan shi ya cancanci da ya zama annabi am yaqulu naftarahu suna fada ya rasulullah ko dai suna cewa wannan alqur'ani kai ka kago shi an yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam huwa allazi ata bil qur'ani min indihi suna cewa ko dai shi manzon nan kam sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine yazo da qur'ani diga kansa she girkiro shi ta bangaren kansa suna fadan haka kul ka ga ya musu ya rasulullah fatu bi ashar suwarin mithlihi ku zo da surori irin sa misalin sa guda 10 wanda suke irin alqur'ani amma fil fasahati wal balaga surorin da suke da fasaha da balaga kaman alqur'ani ku kawo muftarayatin wanda za a kago su fa innakum arabun fusaha'un mithli domin kuma larabawa ne masu fasaha masu basira irina saboda haka kuma ku kawo surore guda 10 wanda suke da fasaha da balaga kamar alqur'ani saboda haka tahaddahum biya Allah tabaaraka wa ta'ala ya musu tahaddi ya musu fito na fito in kuma za ku iya ku yi irin wannan Allah tabaaraka wa ta'ala ya musu tahaddi da wannan awwalan a farko summa bi suratin sannan ya musu tahaddi da sura fatu bi suratin min mithlihi ku kawo sura misalin ta hadha huwa tahaddi wannan shine tahaddi da Allah ya musu wato suka gagara wan nabi yati bi shay'in yujizul makhluqati jami'an shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da qur'ani ya zo da abin da ya gagari halitta gaba daya mutane da aljanu duka sun kasa kawo misalin alqur'ani wa yaqulu atau bi misli hadha wala yatuna bihi za ta musu zo da misalin wannan ba za zo da shi ba saboda haka haddahum awwalan bil qur'ani jami'an saboda haka Allah ya musu tahaddi da alqur'ani gaba daya Allah ya ce la inistam qul la inistamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira kaga ya musu ya rasulullah da mutane da aljanu za su hadu gaba daya da mutane da aljanu duka a tara su su kawo kotankwacin alqur'ani misalin alqur'ani to ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba ko da sashin su yana taimakon sashi a ce suna taron karawa juna sani wannan su taimaki wannan akan su zo da irin alqur'ani ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba saboda haka aqarru bi ajzihim anil itiyani yayin da suka tabbatar da za su iya kawo irin alqur'ani ba sun tabbatar da gazawan su saboda haka fata da'um saniyan Allah sai ya kara musu fito na fito ce tunda kawo alqur'ani duka ya gagare ku to ga surori guda 10 ku kawo surori guda 10 mane saboda haka kulfatu bi asari suwarin min mithlihi muftariyat Allah sai ya ce musu ku kawo surori guda 10 irin alqur'ani su ma kagaggu wanda aka kago atau bi ashari suratin mithli alqur'an fa ajazu shi ma sai suka gaza tunda qur'ani ya gagare ku to kawo sura 10 aka nemi kawo sura 10 shi ma ya gagara saboda haka fata da'um bi suratin wahida Allah sai ya ta'addi da sai ya ce to tunda sura 10 ya to ga sura guda ɗaya ku kawo mana kaman inna ne na ko kaman izaja ku kawo sura ɗaya mai aya uku kacar ku kawo qul fatu bi suratin min mithlihi Allah ya ce to ku kawo sura misalin sa saboda haka ijazul qur'an min babil fasaha gajiya to qur'ani da ya zama ya gajiyar ta bangaren fasaha balagal qur'ani min al fasaha mablagan ma balaga kalamun abadan qur'ani fasahan ta kai matsayin da wata magana har abada ba za ta kai qur'ani fasaha ba saboda haka fasahan alqur'ani ya gagare su wal kala wa kadhalika al balaga haka nan balaga na qur'ani ya gagare su ba za su kawo abin da yake da balaga kamar alqur'ani ba wa kadhalika an nazmu haka nan tsari
إرنا القرآن يا غير ساموني ما جنا ولا تكذاري كمان القرآن وكذلك الإخبار بالمغيبات هكذا بعد الأخبارين أبون ديك بوه أبون ديك غيبي القرآن يا بعد الأخبار نما يا غير سو سبعد الأخبارين وني أبو ون ديك بعد الأخبارين غيب كمان القرآن كل هذا إيجاز ونن دكا إيجاز نواتو يا جديد سو القرآن أكن كاوير ودنن أبوه ولكن تهداهم بالإيجاز سنن بين يا جديد سو دين يتي كوما إنزاكو يا كاو منا suka kasa haisu annahu lam yatu bi ashar suwarin tayanda su ba za su kawo sun kasa kawo surori guda 10 fil fasaha wanda suke da fasaha kaman alqur'ani wanda martaban su ya kai martaban alqur'ani a wurin fasaha to saboda haka wa in kana madmunun tilka suwar akazib koda misali surori 10 da su kawo koda ƙarya ne a ciki amma zama akwai fasaha cikin ƙaryan wannan duka ya gagare su walakin yakunu fil fasahati alqur'an bi hadhihi almartaba amma ya zaman to ya kai فساها إرنا القرآن أمرتبا وهم وهم عاجزون عن ذلك سبدا كسنجز يا كم ونن ولا ما عاجزوا عن ذلك قامت عليهم الحجة أن القرآن من عند الله يا إن دسك جزك ونن سبدا كحجة تيرزو مسو تيوا القرآن يا زوني دعورين الله تبارك وتعالى لو كان من عند النبي وهو العرب مثلهم وهم عرب مثل لقد رأني أتوا بمثلي ما أتى به النبي صلى الله عليه وسلم دا القرآن باورين الله كيبا دا يا تهوني ورين منز Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi balarabe ne irin su suma larabawa ne irin sa da sun iya kawo misalin sa amma tunda alqur'ani ya zamanto balarabe wato qur'ani ya zamanto daga wurin Allah ne to shikenan duk da zan kasancewa su larabawa ne masu fasaha masu balaga ba za su kawo irin qur'ani ba sun gaza shi yasa aka samu kaman muslimatul kazzab yayi da'awa cewa shi ma annabi ne yayi ta wasu abubuwa da yaji an karanta masa alamtar kai fa rabbuka bi sabil fil sai yace wa kad unzila alayya misluhu ai ni ma an saukar min da irin wannan alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu zalamun dabil wa lahu zalamun mafil wa qurumun dabil inna zalika min khilqati rabbina la qalil ai shi ma an saukar masa irin wannan ya giwa ya giwa ya giwa yan giwa guda biyu giwa wani abu ne da yake da dogon hanci da wani wutsiya karami a baya wannan a cikin halittar ubangijin mu kadan ne wai shi ma irin alqur'ani ko kuma kaje na cewa ya dabda bintu dabdayin khaltan khaladin wa alaki fil ma'i wa asrafa fil din ya kwado dan kwade guda biyu da yawa kike ainihin shiga ruwa amma yawan ki a cikin ruwa ba zai hana sha ba zai gurbata ruwan ba zai hana sha ba wai shi ma qur'ani ko kuma kaje yana cewa abubuwa daban-daban to saboda haka sun gaji ya qur'ani ina dauke da fasaha ne da balaga da irin tsari nizam yana da wani irin tsari wanda sun gaza su kawo irin sa gaba da labarin abin da yake boye saboda haka wani balarabe da yaji alqur'ani abinda yaji ayan fazda bi matumar iyanan yaji sai ya fadi sujjada da ya fadi sujjada sai aka tambaye shi saboda me ya sujjada li ayi shay'in sujjata yace li fasahatil qur'an saboda fasahan fasda wannan kalmar fasahan da yake cikin ta da ka san larabci za ka gane abinda shi yake ji ba shine kake ji ba saboda sukan gane abubuwa wato wa ala ummin mimman mak nan kadai suka gane wani irin fasaha da qur'ani ya kawo wasu irin mimun ne qur'ani ya jera to sukan gane fasahohi da suke cikin alqur'ani da balaga da yake ciki da irin tsari da yake cikin alqur'ani to saboda haka yayi sujjara saboda jin wannan fadu masdatun نعم فدو ما استدعوا للمعاونة على ذلك سبو داكا كيرا وانا زي تيمكيكو اكان وانا وانا دزاكو يا تيمكيكو اكان كزود ايرن القرآن من دون الله وانا كيكو ما بايان الله ان كنتم صادقين ان دي دكا كيكو يكونا تيوى القرآن انه افتراؤن تيوى من دون الله صلى الله عليه وسلم شيني يقابو القرآن تو كزودا وانا ابو مثال انسا واتو وانا زي زمن تو ايرن القرآن او رم فساها ان دي دكا كيكو فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون نعم فإن لم يستجيبوا لكم يا رسول الله idan ba su amsa ba
min da'awatihum lil mu'awana idan wanda zaku kira su taimake ku basu amsa muku ba saboda ku taimake ku zo da irin alqur'ani wa alamu to ku sani kidabul lil mushrikin wannan ana magana ne da mushrikai idan wadannan wanda zaku kira su su taimake ku zo da irin alqur'ani ko ku zo da misalin surori guda goma na alqur'ani idan basu amsa ba to ku sani Allah ilaha illa huwa ku sani ba gumbar gaskiya sai Allah fa hal antum muslimun to yanzu zaku miƙa wuya ne bayan an tsiyar muku da hujja ba da hazil hujja qadiya aslimu bayan wannan hujjar ta tabbatar muku cewa ba wani abu wanda ainihin wannan alqur'ani daga wurin Allah tabaaraka wa ta'ala yake tunda ya zamanto muku gagarau ya gagare ku saboda ku musulunta tunda kun gagara kawo irin sa saboda haka zamu tsaya kan wannan aya amma na wada dai Allah ba mu lada mu da shukran Allah gafarta mana Allah ya riko da hannuwan mu ya tsare mana imani mu bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gara shi lafiya farma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu lafiya da zaman lafiya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره المقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله